Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abinda aka ce a shari'a idan mace tana ta kaba ba a bayyana mata neman aure, sai dai a yi mata jirwaye da kamar wanka shikenan. In kyautar da zai aika a mazaunin jirwaye da kamar wanka ne shikenan, kuma a sai in za ta fahimci jirwaye da kamar wankan. In ma ba za ta fahimta ba to shi ma ba a yadda a yi ba. In ya aika ta karɓa ta gani ta san jirwa yake da kamar wanka, saƙo ya isa shi kenan. Abinda yake bukata dai ya aure ta shi kenan. In ya samu ya aure ta shi kenan an gama. Amma wannan gurin ya dinga cewa wata lada yake nema gurin Allah, kare ya yaudari kansa. In zai yi mata ya mata saboda Allah, ba shi da wani buri a ciki ko ɗaya. Ya yi mata na saboda Allah kuma ya mata na jirwaye da kamar wankan, shi sai ya iya abin zai iya dubbin gaba ki ɗaya. Ya mata wannan saboda Allah kuma ya mata wancan saboda jirwaye da kamar wanka. Wannan jan hankalin mutane, akwai abubuwa da nake son mutane su lura. Da yawa za a ga mutum ya mutu, iyalinsa wani ya zo ya jibance lamarin, yi ta kulawa a shiga a fita a shiga a fita, a ta yabansa ca mutumin kirki ne. Amma Allah yana kallon zuciyarsa. Da an zo an ba shi shara gara ka aure ta sai ga ya aure ta din, to na akwai matsala tare da shi. In za ka yi to kakka kalli komai, Allah kaɗai za ka kalla. Duk wani abu da ya shafe ta kakka kalla wannan. In ka gama, in ya kaddara za ka aure ta bayan ka yi saboda Allah abun ya zo, Allah ya kaddara hakan ne shi kenan. Makar mutum ya ɓoye ya ta fafutuka a ce ya kula da malawi yana kaza, amma wani abu ya dasa so yake cimma buri da wannan, to bai kyauta ba. Ya kamata mu kiyaye mu'amala da Allah domin yana kallon komai namu, kuma ya gaya mana man kana yarju liqa rabbi, wanda da yake son gama da mahalicin salami lafiya, fal ya amal amalan saliha. Amma bai isa ba, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya hada komai a ciki. Da ya ga sofa ne da ya fita, to mu kiyaye wannan abun, mu tsare, kar mu yadda mai wani abu irin wannan. Duk abin da ka zo yi a duniya na wani abu da Allah ya baka baiwa, kakka mai da shi tarko, karke da ka mai da shi tarko. Yi sak abin wannan shi zaka tafi kawai, amma kakkaɗarsa zaka cimma wani buri a wannan. To shi ne sai mutum ya samu Allah subhanahu wata'ala ya abin da ake so. Mutum ina na ba da shi a rufe wannan da na ce din, mutum ya zama sak zai tafi. Akwai abubuwa da dama da mutane sukan yi yau da gobe, to sai ga an samu wani abu dan fito da shi kaɗan ne. Zai ga an zo misali mutum yana da abu, ce ga marasa lafiya ana kawowa, sai ya musu magani ko addu'a, sai a warke, sai a ce kuma sai a yi aure. Wani washi da kan zai ce kuma sai yin aure ta. Kakka yi wannan, ba haramun ba ne, amma kakka bari sofa ne ya shige ka kawai saboda Allah ka batta shi kenan ka tsaya. Amma in daga ran da ka fara tunanin aure a wajen wannan, duk wanda suka zo sai ka fara barin Allah, kana ta tunanin ya za ka yi kai nasara akan wani burin ka da ba a san irin wayannan abubuwa. Sai an kiyaye wannan. Duk abin da Allah ya yi maka na baiwa, to karka kuskura kai amfani da wannan dan ka cimma burinka. Akwai abin da nake faɗa ba dan riya ba, sai dan mu fahimta. Kuna koyi da Abdullahi ibn Mubarak, ya abidal haramaini law absartana law wajadtaka annaka bil ibadati tal'abu. Ne wa Allah godiya subhanahu wataala akan irin wannan. Akwai lokacin da ina zaune da safi, bai Allah ta zo guri na neman shawara. Mijinta ya rasu, ta samu manemi, tana da matsala, take son in ba ta shawarwari. Sai aka yi sa'a, ita ce wadda tun da nake a rayuwata ta duniya ita na fara tunanin na aura, kuma ta zo gabana, kuma ni take so duk abin da na ce mata shi za ta yi aiki. Duk abin da ta tambaye ni shi na bata. Ban yadda na sofa wata bukata ta ba a ciki, domin da na yi nuna bukata ta za ta yadda.
to daga ran nan na faɗi a gurin Allah na ci amanar ilimi, don ilimin ta hanga ta taho sai na canja akalarsa zuwa biyan bukata ta har abada ba zan wannan ba. Shi nake fatan mu lura da irin wannan. Assalamu alaikum.